malam wani bawan Allah ya mutu, wani attajiri mai hali bawan Allah ya tara, muka je za mu yi masa wanka, sai aka shimfiɗa a falansa, sai wata daga cikin matansa ta zo, kar ku wanke shi anan, kar ku wanke shi anan, kar ku bata mana falo, kar ku kai shi wajen wanke wanke, ku kai shi wajen wanke wanke. Kada a bata masa falo da ruwan wankin gawa. Falon nan nasa ne, kafet din nan nasa ne, tayil din nan nasa ne, gidan nasa ne, matar tasa ne, ruwan da za a wanke nasa ne, robar da za a wanke nasa ne, mutanen da za su wanke masu ma yan uwansa ne. Amma laifinsa ya bar duniya. Haka aka cire shi aka dauki. Na rantse muku da Allah daya, a inda ake wanke ake wanki nan aka shimfida gawarsa, aka sa mata tabarma aka wanke ta aka nade, saboda ya gama amfani a wajen su. هذه هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أذل من الذليل. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. tafi kaɗan kaɗan, marungumunta marikinta ya fi kaskantaccen abu kaskanta. Da duniya tana dawwama ga wani mutum guda ɗaya, da manzon Allah shine dawwamamme.